Abdu Rasulullahi ya INYASI Allahu salati Rasulullahi ya INYASI Akin salatin nalin ka salati ya INYASI alihin sa har sahabati ya INYASI ya zara'u Fatima maulati ya INYASI ya umma maulati ya INYASI ya umma maulati ya INYASI yawa bal abbasi muradi ya aljiyali jirgi mai lodi ya INYASI la ilaha illallah ya Barhama ya INYASI la ilaha illallah Barhama gausi ya INYASI la ilaha illallah Allah Allah ya INYASI Allah ya Allah la ilaha illallah ya INYASI ya Allah ya Allah ya Allah ya INYASI ya Allah la ilaha illallah ya INYASI ya Allah don manzon Allah dan manzan Allah ya INYASI Allah dan manzan Allah ya INYASI Allah ka bani kyauta mai mamaki ya INYASI in ka bani Allah ba mai amsa ya INYASI Allah la ilaha illallah ya INYASI ya Allah ya Allah ya Allah ya INYASI ya shehu Barhama ya INYASI ya shehu Barhama ya INYASI ya gausi Barhama ya INYASI ya gausi ya Barhama ya INYASI salamu alayka shehu Barhama ya INYASI salamu alayka Barhama gausi ya INYASI ya baba laminu abba maryama ya INYASI lale Barhama ya INYASI ya gausi kutubu zamani ya INYASI ya gausi zamani ya INYASI dabbai ga ya shehu maira ya INYASI ya shehu mai rarraba musu aiki ya INYASI adau banda da ka ba su aiki ya INYASI ado tsofi hada kan yaran su ya INYASI ka dauke sarki hada fadawansa ya INYASI an zo gari ka iske ba musulunci ya INYASI ka dauke mai gari da dogaransa ya INYASI an tara su ka fasu aikin Allah ya INYASI dabbai ka ya Barhama ya INYASI ya shehu ni dai na dauke ka ya INYASI ya baba laminu shugaba mai lasisi ya INYASI ya Allah la ilaha illallah Allah ya INYASI muna jin dadi da yin mauludi ya INYASI ga wasu min kirai alwar da halinsu ya INYASI dukkan suna bayan watsi da ubansa ya INYASI gajo wadansu zagi suke dadinsu ya INYASI tun mai zagi ta wutar samu ruhu ya INYASI aka hana malazumi har da wazifa ya INYASI aikin shehu lazimi ne da wazifa ya INYASI kadai ta Allah har da manzan Allah ya INYASI karatun alqur'ani duka jumla ya INYASI Allah ya Allah ya Allah ya INYASI ya Allah ya Allah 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 ya INYASI ya gausi masoyin wanzan Allah ya INYASI ya shehu madugu ya Barhama ya INYASI mai janyo mutane zo a da Allah ya INYASI soyayya ga Rasulullahi ya INYASI baban shehu dan shehu bawan Allah ya INYASI salamu alayka shehu Isa lela ya INYASI shehu Usman kira bi Allah ya INYASI Imam Khalid shehu Musa babanmu ya INYASI jagora na imami na Abdullah ya INYASI shehu Abdullah ya INYASI ya Allah la ilaha illallah ya INYASI ai wujna wal imami Barhama ya INYASI yunati sawani ya Barhama ya INYASI kadina sabi kad Barhama ya INYASI kada zuwa kale zami maulana ya INYASI ya kadami asa ya Barhama ya
nigami ya Barhama ya INYASI da sahabi Ibrahim Gausi ya INYASI Imam Misbahu Salami Barhama ya INYASI lau kadam hatta Barhama Gausi ya INYASI lau kullal anami ya Barhama ya INYASI maran fardan wabaran ya shehu ya INYASI ila aywanil wajami Barhama ya INYASI yuhi wa kushufi ya Barhama ya INYASI abdunil ilmi nami Barhama Gausi ya INYASI alabi mulkin wa malin ya Barhama ya INYASI wa muryin kulli zami Barhama ya INYASI wali min sara madu ya Barhama ya INYASI awan shahan sara mi Barhama ya INYASI ba mamalukin malikan Barhama ya INYASI ara marbu al maqami Barhama ya INYASI ba mahmul shahiran Barhama ya INYASI duba kalla dami ya Barhama ya INYASI ba mahadu min gani ya shehu ya INYASI ala bokali ami ya Barhama ya INYASI mulubin min majusi ya Barhama ya INYASI lamun duna katami Barhama ya INYASI muhibbin na laqablar ya Barhama ya INYASI diga bokal marami ya Barhama ya INYASI masara aslamu min Barhama ya INYASI diga kutubil imami ya Barhama ya INYASI yuhudinu qawiyu ya Barhama ya INYASI daimun duna sirami ya Barhama ya INYASI abu kamai yarun ya Barhama ya INYASI mulku fil anami ya Barhama ya INYASI billahi da bai ya Barhama ya INYASI wasmati au asami ya Barhama ya INYASI irfaluhum kal ya Barhama ya INYASI yaduna manami ya Barhama ya INYASI man tasalim wa illa ya Barhama ya INYASI tajisu al-himami ya Barhama ya INYASI ya Gausi Barhama ya INYASI la ilaha illallah ya Barhama